Mutum
ya ga kallon duniya kamar numfashi akwai wuya in hannu ya je ya daukar washi gani da kallo duk ai guda abin ban hau shi rai shi baya bidar amairar rashi ajin ya tsoro tsarin tsina ya sanya fitsari kamar ya kai karshe zahiri yana da mafari barci da nauyi shi ne yake saka min shari kusa da kauna in ya dade yana yin karkuwa Bayyana karshen sirrin koye ashe wuya san san